wannan shine application ɗinmu na jera kiɗa kamar yadda kuke gani. Wannan in za ka shiga Play Store ka rubuta FL Studio, za ku ga FL Studio gashi nan kamar yadda kuke gani. To wannan sauran duka na boye ne, ba na ainihi ba ne. Wannan shine na ainihi kuma da kuɗi ake sauke shi. A za ku sauke na free, yace idan kuna kallon bidiyo ku je cikin bayanan bidiyon za ku ga inda na ce danna nan. Kuna danna zai kai ku yi teleshargen shi. Yanzu mu shiga cikin application ɗinmu kamar haka. Na shigo kenan zan taɓa new, sai ka zaɓi abin da kake so ka yi kenan. Yanzu na alal misali za mu ji wannan misali. Wannan kenan. Yawa. In kuma wannan bai muku ba, kuna iya ku sake taɓa nan sai ku sake zaɓen kalan ƙararrakin da kuke so. Yanzu misali bari in hudo su. Yawa. Misali kenan. Sai zuwa ƙasa dai ga su nan bari in ƙara hudo su. Za ku ji ƙararrakin sun bambanta. Yanzu misali wannan. Ya ake jera, ku taɓa wannan wurin. Dan za ku jera su. Mashi. Misali kenan. Hannuna ɗan abun nan. Kun ji wasu kai ko? Yanzu misali bari in saka na ƙasa. Misali kenan. Misali kenan. Yanzu bari mu ga wannan. Zai yiwu mu ga. To kamar yadda kuke ji kenan. Wannan in kuna so za ku iya ku taushe wannan wurin, ku taɓa nan kun ga ya jera kiɗa nan ƙasa ku za ku. Amma bai yi min yadda nake so ba kenan. Zan iya sake taɓa har wa yau dai bai yi min yadda nake so ba. Bari in bar shi guda huɗun nan. Misali ne kenan nake muku. Wannan yanzu bari in sake koma na saman nan shi ma kun ga. Kun dai gani kenan. Sai ku zaɓi abin da kuke so ya kasance. Nan ga wani daka nan bari in ƙara mai shi mu ji abin da zai bamu. Kun ga yayi yawa za ku iya ku taɓa nan. Za ku iya ku jayo shi ku rage shi. Sai mu ƙara shi. Na saman ne sun kai yawa ba wannan ba. Sannan zan jayo. Wanda kun ga yayi yawa ƙwarai sai ku rage. Yawa. Wannan yayi. Bari mu rage wannan. To kun dai gani ko? Kenan ku za ku saita abu yanda ya kamata. Za ku tsaya ku koya. Sai kun tabbatar kun ƙware. Sannan sai ku ci gaba kenan. Wannan shine a taƙaice. Yanzu bari mu dawo nan. In ƙara in taɓo. Mu ji nan. Kun ji? Kenan in ka gani da wani kuma sai ka zaɓa. Ƙasa kenan. Yanzu bari in jera shi hakan nan. Bai yi ba sun to daidai da wancan. Bari in yi mishi haka. Ya yi yawa kenan ku har ya taushe wa'incan. Misali bari in ko yanzu ya yi yawa. Ya taushe waɗannan na sama. Bari in rage shi yawa. To kuna ji dai yanzu ko? Kenan har wa yau kuna so ku
sake share wani za ku sake irin piano za ku tattaɓa ku ji. Yawwa a nan muka dakatar da wannan bidiyo, ku ci gaba da bibiyan mu, za mu kawo muku wani sabo na musamman irin wannan part 2 kenan insha Allah. Wannan shine, kar ku manta da yin following wannan bidiyo, ku danna min alamar liking, kun ga haka na ƙara ƙarfin gwiwan ko da wani lokaci in ci gaba da saka muku sababbin update irin wa'annan. Wannan shine a takaice, muna tare insha Allah.